abin da ya sa na kira ku, so ina so in ƙara wayan muku da kai, in ƙara fahimtar da ku akan al'amarin rayuwa, saboda ya kamata in faɗakar da ku, in fahimtar da ku yanayin abubuwan da rayuwa suke tafiya. Domin na fahimci rayuwar nan tana rudin ku, duniya tana rudin ku, duniyar nan tana rudan ku, kun riga kun wato ainihin shagala. So yanzu ka duba ka gani, musamman kai dan ladi, ku duba ku ga irin kayan da kuke sa. Kai yanzu ka duba ga wata irin hula da kaje kasa, ga kalle ka, haba dan ladi, dube ka kamar wani, ba wanda zai kalle ka ya ce ba jan bane. Kai kuma dube ka ga wani irin aski da kake yi dan Allah da Allah. Me amfani irin wannan dubar wani tuku da kaje ka aje? Ba wanda zai kalle ku ya ce ya'yan musulmai ne. Saboda haka ku yi kokari ku gyara. Ita rayuwar nan, musuluncin nan ya zo mana da abubuwa iri daban-daban, kuma ya zo mana da abu cikin sauki. So saboda haka idan muka daure, insha Allah. Wa alaikum assalam. Na wani wala. A lafiyar kalau. Lafiyar kalau. Malam ina da wata tambaya. Mece ce tambayar ka? Shin ya halasta mutum ya alwala da ruwan shayi? Na da ruwan shayi. To zai iya yi, har zai iya yin sallah akan biredi. No. Mutane da zuwa kuna wa mutane tambaya na kanari, ba wani tsayawa, ba wani tattaunawa, kawai ka tsaya ka zo ko ka yi saro tambaya haka nan. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Na wani malam. Me zan gani haka? Ka zo mun tsirara. Ka dube ka gani mana. Ya kamata ku dinga neman kaya na mutunci kuna sawa. Aka gafarta malam, dama na zo da tambaya ne kwaya daya. Mece ce tambayar ka? Shin mutum zai iya sallah akan bishiya? Sallah a saman bishiya? To mutum zai iya uban shi buri ne. No. Tambayar ma wani tashi ya ma ko maka ita sai ka ji hankalin ka tashi. Me amfani irin wannan Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Na fita ma? Ya malam. Ina wuni malam. A lafiya na fita. Malam na zo da wani tambaya ne. Dama malam ka san ni fa gaba ɗaya da yake dai abun Allah har yanzu dai bai kira ni ba. Gashi mutanen nan masu zuwa haji. Ina ta buƙatar da yanga Allah ya sa na samu ni ma Allah ya kira ni na ji hajin nan. Na fita ma kenan, to in kai hakuri, shi kiran Allah ai ba wai lokacin da ka so yake kiran ka ba. Shi yakan kira mutum ne a lokacin da shi ya so, ko ba wai lokacin da mutum ya so a lokacin Allah zai kira shi. Ai malam ni da wani tambaya ne na zo ne, ban so da yi abun da kana, daman na so in zo tambaya, ka san ina da talabijin a gida. To kuma kaga za a yi sallan arfan nan, ya ce malam zan iya zuwa in kunna talabijin nan ina kallon tibin nan in bi sau ala sallan arfan nan, nima ina yi, ina bin su. Kai ana sallan alfa kana bin su? Yawwa. Za ka iya, an ka tabbatar da sahun ya ratso ta cikin gidanka, kaga iyakan ka fito da duma daga ɗaki ka shimfiɗa kawai ka bi sahu.